Attention! Salute! National anthem. Aras atap Nigeria Ma'al Bashir. Dole betul demo muncul na lota na haram. Maju ya! Set! Ada kabar! Maju ya! Ha! Yau za a kafa shirin ne. Lafiya. Mun kamo ne ba. Kai, dakata. Gafara. Biki. Kai dan uban su ba. Kai dan ubanka da ido. Da ido ke kana mutsaki dan ubanka kake iskanci. ta mana yara su yi kana kallon su na. Me ya ji banka? Kai wannan ku. Kai ku rike min shi. Rike mana shi. Kamata kana zuwa gurin nan yin bawali ba gunyin iska ne ai shaye-shaye. A'a a daidai gari a gida a daina zuwa nan gurin din yan shaye-shaye suke zuwa muna yawan zuwa nan gurin. Sannan ka kike da Allah ya kiyaye baba. A baba na fa juwarin shegiya. Agunwa. Agun wancan tsohon. Wallahi na juwarin shegiya. Ko je a duba sa. Kun ka shegiya ce. Ka ce